hankali hankali Abu Hassan kaya kuma ya kai tashi illallahu aiki. Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje. Barkanmu da wannan marece da sahiya ta litinin wadda mun kai wadda ta zo dare na 20 ga wannan wata, aka ina yau 20 ba ɗaya wannan wata na azumi mai albarka. Dalilin shi ne zan ba ku labarin cewa ga wata kataɓariyar kasuwa nan wadda 'yan albasa wadda aka taro su da ca akara aka kai su kasuwa kwatago wurin 'yan albasa tsakanin hausawa da zabarmawa waɗanda ke aiki a wurin, waɗanda ke sai da albasa. Ga sunan dai kuna gani duka kanunsu guda ne 'yan Nijar, duk inda sun kai kansu guda ne tsakanin zabarma da hausawa, duka inda an kai wuri guda na aiki. Dalilin haka kuka gani aka kama musu wannan babbar kasuwa aka gina musu, dalilin tado su daga ta akara gari. Yau ga sunan kwatago ta koma birni, saboda dukkan inda bahaushe yake inda dangin sana'a na babu shakka zai nuna ma mutane cewa ya iya. Dalilin haka kuke ganin wanda jagoran wannan kasuwa waɗanda ke kula da ita akwai Asuman Sidi Ma'azu Alibu Tunga, su ne jagorori, da Mala Abdul Nasir Ciyaman na wannan kasuwa. Mala Abdul Nasir Ciyaman ɗan Tudunni, duka su ne jagororin wannan kasuwa. Sa'annan akwai Awwal Alibu, akwai Abdulkadir ɗan Cindahar, waɗanda suke duka masu kasuwanci a cikin wannan wuri a kare Ghana. Sa'annan da Idi ɗan Tudu aljanna mai masoya da yawa, da shi cikin wurin duka gashi nan wanda kuka gani mai warin gemen nan, babu shakka duka wanga abokan kokowa muna gashi nan yanzu tabarkalla. Dukkan wanda ya san shi hakika wannan kasuwa idan ka zo su ne za ka iskewa jagororin wannan kasuwa, da Abdulmummune Leguro Alibu Alhaji, shi ma yana nan cikin wannan kasuwa. Sa'an nan mu tabbatar san muku cewa dukkan wasu zabarmawa ga sunan da ke kasuwanci a cikin wurin. Zabarmawa akwai Dilla Shaba na Tilaberi, to duk suna cikin wannan kasuwa. Ga sunan za ku ji su suna magana kamar haka. Dalilin haka muke tura muku wannan labari a cikin wannan marece. Ku ga wannan kasuwa wanda ba su san 'yan albasa ba inda suka koma, to ga wurin nan duk wanda ya gani da idanu ne. Kuma kun ga katon masallaci wanda aka gina musu na a zo a gani, masallaci wanda an kai wurin da aka zuwa a yi ɗahara, da wurin da ake arwalla. To dukkan wannan abin gashi na an tabbatar da shiya, saboda kun san shi musulmi duk inda shike shina tare da masallaci. To dalilin haka aka gina musu wannan masallaci mai alfarma a cikin wannan babbar kasuwa da kuke gani, wadda an ka gina ta da sunan dukkan wani bahaushe na Nijar. Mun ga bahu kai awal ga cinikin da aka yi na wanga lokaci nawa zai kama? Miliyan 6,500. Miliyan 6,500. To shi miliyan guda zaman nawa shike na sefa? Zaman jika bai shi. Miliyan? Aiki ya lalace. Ashe sefa gaskiya na. Allah shi daure muku wannan kasuwa, Allah ya sa mai albarka. To akwai magana gare ka da 'yan uwa waɗanda ke sauraron mu na ƙasashen mu. Duka ina gaida su, ina masu fata alheri. Dukkan su ranka ta kafa sai na tuwa da wani ba. So ina gaida kowa da sunansa. To madalla. Insha Allah albarkaci wannan wata da muke cikin albarka. Amin amin, yayi kyau. Sisko dan buza ya ga mutunan kanan ina azan iske shi Leguro, ashe abin gana kyashe na dau abin da ya gaban ka.
a gida lahiya. Ina ta ɗaukar mai albasa ku. Ga a watsa ta ga duniya a ga inda an ka komo ba. Ƙwarai. A wata kasuwa kuma ita ba ta da dauɗa bisa ga waccan gaskiya. Don haka wata kasuwa ne wadda take da haske Allah ya sa haske. Ƙwarai. Gaskiya ne. Akila wana sa fura rauni. Ma yan jarida gare mu maye ba ha yan jarida ba tsoron zuwa gare mu yan jarida. Ina ga ashe da barkan da ni har ka hina wani gemi. Ina ai. To kaman dai Allah sunan nan wurin albasar nan umunu to alfa matano habu albasar halawa albasar halawa kashe su zama fesodi ya hara kirgoli a gwanda hibjani manoli a gwanda hibjani kuma son bore sisi ke nun yi kanita da jere go dom nasu ko jere go ake nemo yi ka dama ko na rufe kai riseni isin da rufe wani habuno ajabano aje koto isin da kan irga ko ba su bore yana yi da bai na hirin da wancan masala kan mu bidami albasano ana kara mazu dan gongo ne ga nere to girbe ka miliyo dum an kunawo kan ha asino zama girbe a jin kaina amma girbe ne miliyo taji da zan gugu miliyon gu da zan gugu Najeriya miliyon gu da zan gugu kallin miliyon amma ku da miliyon sako lambar miliyon margen miliyon iddu da zan gugu a sako sidi miliyon miliyan marge miliyon iddu da zan gugu miliyan iddu da zan gugu da zan gugu sidi wa man sefa sidi sidi to miliyan marge na sefa zambar fo miliyan margen zambar sefa zambar fo asikal sefa abisa miliyan zambar hinka do sefa miliyan amma girbe igone canje ba me su mai kani ba to zambar hinka sefa abisa miliyan hinka sidi zambar hinka sefa to miliyan to sidi miliyan ake ne marge aga kindi wakati ne sibe fisila sibe matari jame haisi ko kenyo da sifa kenyo se to ame bede sidi miliyan ko aga sefa miliyan aga sefa zambar to madalla Allah akabar kamar yadda dan mara ya ce wannan kasuwa da aka tada ta daga nan cikin birnin Akara aka kai ta can wancan wuri da kuke gani babu shakka kasuwan nan wasu 'yan kasuwa sun kwanta dama wajen arziki wasu kawai yanzu na suka ɗaukaka a cikin wannan tafiya ta wannan kasuwa da aka gina wasu sun samu sun tsallake har sun hau sama wasu kawai sun yi ƙasa dalilin haka ita duniya dama hakan gana take ta ɗauki wani ta aje wani a cikin wannan juyi da an kai babu shakka wasu sun rasa kayansu saboda kahin ka taso sannan duniya ta yi gaba dalilin haka wasu sun kai wurin alasan barka a cikin wannan kasuwa da aka gina sabuwa wasu kawai har yanzu ba a motsa ba a tashi ba dalilin haka ita duniya take juyi dalilin haka duniya ta zan abinda ta zan dalilin haka muka tura muku wannan labari na cikin wannan sabuwar kasuwa da aka gina ta 'ya albasa adara mu wanda duk ke son shigansu babu shakka hezabura kasuwa kwatago yana iske su can inda komi ne kake nema za ka samu a cikin wannan babbar kasuwa da kuke gani kamar haka ga ta nan tana juya ko ina tsakanin maza da mata kowa yana ta
sai da abin da an nashi. Dalila haka ubangiji Allah shi ƙara ma wannan kasuwa albarka kamar yadda kuka ganta ga ta nan. Assalamu alaikum. Haka ne duniya take. Yeah.